sunana Alhaji Isa Abdullahi Taku, mataimakin darakta a fim ɗinku mai suna Bayan Uwa. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, insha Allahu Rabbi za mu dawo nan da ba wani lokaci ba. Za mu yi shirye-shirye ne domin mu kawo muku ayyuka wadda za su gamsar da ku kuma su nishaɗanta ko kuma su ba ku annashuwa. Muna so ku yi mana subscribing a sunan channel ɗinmu mai suna Hassan DK TV, kuma ku yi mana subscribing. Bayan Uwa, farko. gaisuwa nake bokawa ga dubu turmuku faɗin iblisai cinku shanku dokar daji gurin ka na zo bokawa ga dubu. Da me bukatar ka? Wato na zo da wata magana ne wanda duk duniya naga in ba gurin ka na zo ba inda zan je. Ka je gida za ka yanka zakara ta baya ka tsotse jininsa shine maganin. Zakara kuma boka in sha jini ni ba ma yi ba boka a dai duba boka. Na ya ce ni ba ma yi bane ba zai sha ba.